zaɓi mai jini. Na haƙura Allah wai billahi lazi baka isa ba. Idan na haƙura mai tatsi ne dawo duniya. Ai ba zai dawo ba. Dan Allah ka taimaka kai haƙuri. Idan na haƙura. Aka ce ka haƙuri. Ba zan haƙura ba. Me yasa ka ture ni? No dan gurguwa. Me yasa ka ture ni? Wai billahi lazi ba zan haƙura ba. Ai wallahi sai ka haƙura. Ai idan mutanen duniya za su taru su ban haƙuri. Ba zan haƙura ba. Jama'a. Me haƙura jama'a? In girman Muhammadu Rasulullahi gurgu kai haƙuri. Wala sai Me yasa ka ture ni? Me yasa ka ture ni? Dani ne ungar da kuma da sabbin gire-gire. Nan ba hunta ba cewa idan na haƙura. Idan na haƙura. Ina so gurgu. Gurgu. Haka. Allah ka taimaka kai haƙuri. Yanzu ka samu da dai. Gurgu. Aba gurgu. Ba zan haƙura. Ba wata jama'a nan. Gurgu. Ba zan haƙura. Gurgu da Allah a taimaka ya haƙuri. Ai ba in dauki jama'a ba iya tura zan ba. Ina gurgu. Ba zan haƙura ba. Gurgu a taimaka ya haƙuri. Ai haƙuri gurgu dan girman Allah ka haƙuri. Kai wa kakan ka na 45 ka haƙuri. Dan girman Muhammad Rasulullahi ka taimaka ka haƙuri. Yaba. Ba zan haƙura ba. Ka haƙuri ka kama ni. Saka ce wani goro. Yake faruwa Allah ya idan na haƙura ai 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 haƙuri. Idan ba mu tura da bai ba. Allah ya baka. Tura da bai. Ba zan haƙura ba. Ba zan haƙura ba. Me yasa tura ni? Wayele. Ba zan haƙura ba. Sulhu za a yi haƙuri gudu. Sulhu matsala ce. Sulhu ne. Ba zan haƙura ba. Ba zan haƙura ba. Allah ka haƙuri. Aba gurgu. Idan na haƙura. Yaro ne. Bai da kuma san yi waye. Yaro ne ka yi haƙuri. Duk wani ɗan magare na garin nan. Duk wani ɗan magare. Haƙuri ake ba. Ya sani. Ya sa haƙuri. Idan na haƙura. Idan ba zan haƙura ba. Idan ba zan haƙura ba. Yanzu ana ba zan haƙura ba. A matsayin kuya ma kuya haƙuri. Za mu sulhu akan abin da ya faru. Sai zan haƙura. Za mu sulhu ka tsaya gani. Me yasa ya ture ni? Kuma ma Yanzu maganar da za a yi gaki kai kuma ba ya shi ya haƙura. No, why not? Ba zan haƙura ba. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya zan haƙura. Ya haƙuri. Kike nan ma, kike nan ma. a ga ba muna baka hakuri. Gashi nan. Gashi nan. Gashi nan. Na haƙura, wani lalata na haƙura, na haƙura, amma dai a bani kunnuwa na. Na haƙura, bayan kunnuwan da suke jikin ka ji su, ga su nan. Sanu, Allah ya sauka. Allah ya sauka. Allah ya sauka.